na ciji fef din nan da na je. Ai na yanka mata wuya Allah na kakkashe ta da ƙarya. Kai jinin ka ne. Wallahi dallahi da ganka ka za dauka gaske ne. Wallahi ba san da kuran kwali ce ba. Me fa? Kai baka ganin mahaukaci? Mahaukaci kuma? Ka taho kana gani abu ne a hannunsa ba zai kai sabon mahaukaci ne wannan. Ka san me fara da shi? A'a. Ina wannan abin ismi ai a cike sa kuɗin su aka ware da su. Menene kuma ismi? Ismi kaga bari mu bude ma aiki. Wani guri wani a online ake sa kuɗi. Yaje takura ƴan uwan sa kuɗi a ƙauye. Su siyar daga wani gado a bashi kuɗin shi ya zo da kuɗin a ismi yanzu mai ismi ya ware yana can yana shan wiwi da kuɗin. Wai kana nufin da kuɗin nashi aka sata? Miliyan 500 ya ware da su na mutane. Wallahi dole ya haukace. A to kaga wannan koya da ke kai baka da shi. Wallahi ya daidai ke ka mu bar gurin nan. Ai koya da ke ko wannan baka da shi. Ni ban yarda da shi.